Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da littafin Zinatu matar gwamna, wallafar ni Bashir Yahu Zamanin Fashi, kuma a yanzu haka nake tare da ku a wannan lokaci. A baya mun tsaya ne daidai inda aka ce ta kama hanya zuwa zauren gidansu cike da murna, tana sake-saken zuci game da wannan mutum da ya kama mata zuciya. Da yake daga inda ya aje ta zuwa gidan nasu babu wata tazara mai nisa, har ta kawo bakin zauren amma ba ta lura ba. Daga kai da za ta yi domin shiga zauren sai ta yi arba da babanta, ya yi ƙiƙam a hanya yana ta kallonta. Nan take ta ruɗe domin kowa ta tabbata ya ganta tare da mai motar nan. Cikin ɓarin baki ta gaishe da baban nata, shi kuwa ya rike ƙugu kawai yana kallonta, hannunsa ɗaya a jikin ƙofar zauren, ya kuwa ki amsa gaisuwar tata. Yanzu kuma za mu ci gaba, ku biyo mu. Mamman Abu Mamman ya kawo hanya daga unguwar Saulawa cike da annashuwa, kamar kuma yadda yake cike da kai komo cikin tunanin wannan sabon al'amari da ke neman samunsa. Sabon al'amari mana kamar yadda yake tunani, domin kuwa rabon sai da kula wata budurwa da sunan samantaka tun yana karatu a jami'ar Bayero Kano. A can ɗin ma zai iya tuna cewa yarinya ɗaya ce ta tsaya masa a rai, kuma tun suna shekarar farko suka shaku da ita. Bayan sun kammala karatun ma, yanzu bai san inda Allah ya yi da ita ba. Ko yanzu tana ina kuwa? Na so auren Murjanatu sosai, amma Allah bai yi ba. Tunan da yake kenan a lokacin da waƙar Sangaya ke tashi daga rediyon motarsa. Hakika Murjanatu ta fahimci rayuwar yau da kullum, ga ta da diyar gidan attajirai, amma tana gudanar da sauƙaƙaƙƙen rayuwa, ba ta walaƙanta jama'a kuma ga ta da fahimta. Lokacin da ya shigo shataletalen kantin wafa ne ya mai da hankali ga tuƙin da yake yi, domin yana buƙatar tsayawa sannan ya ɗauki hanyar zuwa sabon layi, inda nan ne gidan rediyon da yake aiki yake. Ya sanya sigina ya karya kwana ta hagu ya ci gaba da tafiya. Waƙar Sangaya ta ci gaba da ruri, iska na busa masa kunnuwa, yana jin daɗin tunanin wannan sabuwar yarinya da ta kama masa zuciya. Yana mamakin yadda har ya ɗauke ta a motarsa ya kai ta gida. Mamakinsa ya ta'azzara ne lokacin da ya tuno cewa yau shekarar motarsa 4 da saye, amma bai taɓa ɗaukar wata ɗiya mace a cikinta da sunan samantaka ba, sai kuwa yau. Lalle wannan shi ake kira da duniya mai juyi. Ya sha kwanar sabon layi cikin gudu, tafiyar kilomita 70 a awa ɗaya. Tafiyar mota da gudu a cikin garin Katsina da irin wannan maraicen lalle a kira shi da wuta, domin kuwa a daidai wannan lokaci mutane na ta kara kaina. Titin cike yake da 'yan babura da motoci, kamar kuma yadda za ka ga masu daɓa sayada a gefen titi suna sha'aninsu. Ha kuma ba za ka rasa ganin yara ba jefi-jefi, ya Allah ko sun dawo daga makaranta ko kuma suna tafiya zuwa wajen aiken da iyayensu suka yi masu. Mamman bai ankara da tsananin gudun da yake ba, domin kowa abin da ke zuciyarsa ya shantakar da shi, bugu da ƙari kuma ga waƙar da yake tsananin so tana caza masa ƙwaƙwalwa. Sai da ya zo mahaɗar otel ɗin Magama ne sakamakon gudunsa ya bayyana a fili a zahiri. Motoci sun tsaya domin ɗan sandan da ke ba da hannu ya dakatar da su, ya ba motocin da ke nufa titin ƙofar marusa hannu suna tafiya. Shi ko Mamman ya nemi birki ya rasa, kan dole gaban motarsa ya kafsa wa motar da ya iske. Ƙarar karawar kawai ta sanya kowa ya dubo wurin, nan take mutane suka yi wa wurin zobe, masu kallo na yi, masu tofa albarkacin bakinsu suna yi, aikin gama ya gama. Inda Allah ya kawo sauƙin haɗarin nan shine babu ko ƙwarzane na rauni da wani ya yi, amma gaban motar Mamman kuwa ya raunata, domin kuwa fitilunsa da danjojin gefe duk sun farfashe. Motar da ya daka kuwa abin da sauƙi, domin ba ta yi dameji ba, musamman saboda wasu makangan ƙarfe da suka kewaye bayanta. Don Allah malam ka yi haƙuri,
Mamman ne yake ba mai motar da ya daka magana a lokacin da ya fito yana duba bayan motarsa. Mutum bai ce komai ba, yana dai tattaɓa ƙarafunan bayan motarsa. Wai, Allah sauƙe tunda babu rauni, ka yi haƙuri malam, in ji Mamman. Ina ruwan Allah cikin wannan gangancin naka? Mutum ya faɗi haka a lokacin da ya ɗago kai daga ƙasa. Haka kuke tuki kuna kashe bayan Allah a banza, sannan kuma ku rasa wanda za ku ɗora wa laifi sai Allah. Suna cikin haka sai ga ɗan sandan nan ya bayyana a gaban Mamman. Ya buƙaci mutane da su tura motarsa zuwa gefe ɗaya. Ya buƙaci wancan mai motar da aka buga cewa shi ma ya gyara motarsa zuwa gefen titi. Nan da nan wuri ya washe, motoci suka ci gaba da kare karensu, kai kace babu abin da ya faru a wurin. Ɗan sanda dai ya tsaya kai da fata cewa ya kama Mamman saboda tukin ganganci. Ya shiga gaban motar, ya umarce shi da ya tuka su kai ta ofishinsu. Ya nemi mai motar da aka buga da ya biyo su a baya. Ofisa, don Allah ka saurare ni, wurin aiki za ni kuma na makara. Ko ba ka ganin za mu iya daidaitawa da bawan Allah nan? Mamman kenan yana faɗin haka a gaban ɗan sanda. A lokaci guda kuma ya juyo fuskarsa zuwa ga mai motar nan da ya buga. Alhaji, ina ganin za mu iya fahimtar juna, don Allah mu sasanta a nan ba sai mun kai ka zuwa ofishin 'yan sanda ba. Don ta ni babu komai, domin mota ta ba ta yi wani lahani ba. Ka nemi sasanci wajen hukuma, in ji wancan mutum. Malam, ina kan aiki na ne, don haka babu wani sauraron da zan yi a nan. Ka tuka mu je kawai, in ji ɗan sanda yana magana bayan ya kame a gaban motar Mamman. Shi kuwa Mamman maganar nan ta ɗan sanda ta ƙara ƙona masa rai. Babu abin da ya ƙara ba shi haushi ma sai yadda ya ga dandazon mutane sun ƙara baibaye su. Nan take ta da motarsa ta tashi, ya tuka zuwa hanyar da ta nufi ofishin 'yan sanda na kan giwa. Shi kuwa ɗaya mai motar ya bi su a baya, kamar motar dogari mai rakiya. Masu saurare, yau ma anan za mu ɗiga aya a wannan mashahurin littafi Zinatu matar gwamna, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Ku yi subscribe da danna ƙarora domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu masu armashi a tashar nan ta YouTube ta @taskar Izagu. Sai an jima.